Masu kallo ko kuwa ku danna mana subscribe da alama ƙararrawa ku yi mana kuma like. Abdullahi Musa Abdullahi Musa Abdullahi Musa Abdullahi ana Adamu Audu Musa Abdullahi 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 ana Adamu Audu Musa Abdullahi Adamu Audu Musa Abdullahi ana Adamu Audu Musa Abdullahi Adamu Audu Musa Abdullahi an Adamu Audu Musa Abdullahi Kano State Musa Abdullahi Katsina State Adamu Audu Kano State Musa Abdullahi Katsina State Adamu Audu Kano State Musa Abdullahi Musa Abdullahi La ilaha illallah Musa Abdullahi Musa Abdullahi yayi nasara ya kada Adamu Audu a round na farko Musa Abdullahi ya nasara ya kada Adamu Audu a round na farko a zagaye na farko Musa Abdullahi shi nasara ya kada Adamu Audu a zagaye na farko Adamu Audu Adamu Audu sun dawo zagaye na biyu da shi da Musa Abdullahi Musa Abdullahi Musa Abdullahi ba sanan da za a koma da yake kokowa mu ba mu gane kowane waje da wani waje bane tun da ba a gaya mana ba tun da wajen kokowa ne to ga ta nan dai ga ta nan fa Musa Abdullahi ga ta nan ku ga ta nan ku fa Musa Abdullahi to ana Adamu Audu ga ta nan dai ga ta nan kowa ya murna kowa mai ƙarfi da mai waye Musa Abdullahi ya rama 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 wallahi Adamu Audu kai ya rama Adamu Audu ya rama akan Musa Abdullahi wallahi Adamu Audu ya rama Adamu Audu ya rama gashi nan sun dawo zagaye na biyu Adamu Audu an Musa Abdullahi sun dawo zagaye na biyu Musa Abdullahi zagaye na uku kai ana Adamu Audu daga jihar Kano Musa Abdullahi sun dawo zagaye na uku kowa yana da kayi daidai wallahi kowa yana da kayi daidai Musa Abdullahi a dai sa ido a yi kallo da yake kokowar ba gane ko ina da ko ina bane wannan noman sauti ne a harkar yin Adamu Audu ya tada Adamu Audu Adamu Audu daga Kano State Musa Abdullahi da Katsina State Adamu Audu and Musa Abdullahi Adamu Audu Musa Abdullahi Adamu Audu Musa Abdullahi
Adamu Audu ya yi nasara ya kada Musa Abdullahi daga jihar Katsina. Adamu Audu daga jihar Kano, Musa Abdullahi daga jihar Katsina. Adamu Audu shi nasara ya kada Musa Abdullahi. Sani Abu daga jihar Kano, Ajomo daga jihar Delta. Sani Abu Sani Abu Sani Abu Sani Abu Sani Abu daga jihar Kano, Ajomo daga jihar Delta. Sani Abu Sani Abu Sani Abu Sani Abu wallahi ya dauki kafa Sani Abu ya saki. Ya dauki kafa Sani Abu ya saki. Kafa Sani Abu ya saki. Kafa Sani Abu. Kafa Sani Abu. Sani Abu and Ajomo Delta State. Sani Abu. Sani Abu Delta State. Ajomo Kano. Ajomo Delta State. Sani Abu Kano State. Sani Abu and Ajomo. Sani Abu. Sani Abu. Sani Abu from Delta State. Ajomo. Ajomo and Sani Abu. Ajomo and Sani Abu. Ajomo. Ajomo. Sani Abu and Ajomo. Sani Abu and Ajomo. Sani Abu. Sani Abu. Sani Abu. Sani Abu and Ajomo. Sani Abu ya zo gidanmu. Sani Abu. Sani Abu. Sani Abu. Sani Abu. Sani Abu. Kano State, Sani Abu. Ajomo from Delta State. Sani Abu. Sani Abu and Delta State. Sani Abu. Referee. Sani Abu. Sani Abu ya dauke shi. Sani Abu. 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 Sani Abu.
Abubuwan Ajomo. Rafi! Sani Abu. Za su je hutun rabin lokaci su dawo domin karasa wannan kokowa. Sani Abu. Sani Abu yana da koyon ne? Sani Abu Kano State. Ajomo from Delta State. Sani Abu. Sani Abu. Sani Abu. Sani Abu. No point. Hey. No point. No point. Hey, come on. Takala hikenan. Sani Abu from Kano State. Ajomo from Delta State. Yaki sai an dawo sani fa. Da kakkar hike na sani da kakkar hike na fa. Ko aikin ma da kakkar hike na. Bambo,